Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana mai albarka wato ranar Juma'a. Yau za mu yi wa'azi kan falalar wannan rana mai daraja da kuma abubuwan da musulmi ya kamata su aikata a cikinta. Wannan wa'azin yana daga cikin jerin darussa daga Duniya da Lahira TV, inda muke kawo wa'azi da tarihi cikin harshen Hausa. Na farko dai ranar Juma'a rana ce ta musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Juma'a ita ce mafi alkhairi cikin kwanaki. A cikinta ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam, a cikinta ne aka shigar da shi aljanna, kuma a cikinta ne aka fitar da shi daga aljanna. Hadisi ne sahihi daga Muslim. Na biyu, wanka da tsaftace jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wankan Juma'a wajibi ne ga kowane musulmi baligi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Ka wanke jikinka, ka shafa turare, ka sa kaya masu tsafta, domin wannan shine ladabin musulmi a wannan rana ta Juma'a. Na uku, karanta suratul Kahfi. Hadisi ya nuna cewa duk wanda ya karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a za a haskaka masa tsakanin wannan Juma'a da Juma'ar da ke tafe. Hadisi ne sahihi daga Hakim. Na hudu, zuwa masallaci da wuri. Ka fita da wuri don samun falala. Duk wanda ya je Juma'a a farkon lokaci kamar wanda ya yi sadakar raƙumi ne. Hadisi daga Bukhari da Muslim. Na biyar, lokacin karɓar addu'a. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a cikin Juma'a akwai wani lokaci da duk abin da bawa ya roƙi Allah sai Allah ya amsa masa. Hadisi ne daga Muslim. Mafi yawan malamanmu sun ce shi wannan lokacin karɓar addu'an tsakanin la'asar ne da kuma mangariba. Allah ya sa mu dace. Na shida, gargaɗi ga masu barin sallar Juma'a. Hadisi ya nuna cewa duk wanda ya bar Juma'a sau uku ba tare da uzuri ba, Allah zai buga hatimi a zuciyarsa. Hadisi sahihi daga Abu Dawud. ‘Yan uwa musulmi, mu ɗauki wannan rana da muhimmanci, mu tsarkake zukatanmu, mu yawaita addu'a, mu yawaita karatun Alkur'ani, kuma mu yawaita ambaton Allah. Don ƙarin wa'azi kamar haka, ka tabbata ka yi subscribing zuwa Duniya da Lahira TV domin samun sabbin bidiyo a Litinin da Juma'a. Wassalamu alaikum, na gode.